ku ba, iya wannan shiri ba sauran fina-finan Kamet baki ɗaya. Muna yin iya bakin ƙoƙarinmu don mu ga mun kawo muku dukkan wata sanarwa da muka san za ta ilmantar da ku kuma ta nishaɗantar da faɗakantar da masu sauraro. Mun gode matuƙa ƙwarai da gaske da irin jajircewar da kuke ba mu ta tsayawa tsayin daka da jin dukkanin wasu shirye-shiryenmu baki ɗaya, ba ma iya wannan shiri ba sauran fina-finan Kano duka. Shi ya sa muke cewa da ku ci gaba da yi mana subscribing, liking da kuma comment, saboda ta nan ne da zarar mun ɗora muku dukkanin wani shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Ba iya wannan shiri ba ma kaɗai, har sauran fina-finan Kano baki ɗaya za ku ga muna yin iya bakin ƙoƙarinmu don mu ga mun ɗora muku dukkanin wata sanarwa da ta dace mu ɗora muku. Mun gode matuƙa ƙwarai da gaske da irin kulawar da kuke ba mu da kuma ba mu haɗin kai da kuke yi dukkanin wani shirye-shiryenmu, kuma a shiryenku da mu ci gaba da kawo muku dukkanin wata sanarwa da muka san za ta ilmantar da ku, nishaɗantarwa da kuma faɗakantarwa. Kada ka sake, kada ki sake a ba ku labarin jin wannan shiri, ci gaban wannan shiri namu na manyan mata, kuma za a dawo za a ci gaba da ɗora muku shi nan da ba daɗewa ba a kan tashar nan da kuke gani, kuma a ita kawai za ku ci gaba da gani. Mun gode matuƙa ƙwarai da gaske da irin jajircewar da kuka yi na jin shirye-shiryenmu tsayin daka. Ba iya wannan ba, har sauran fina-finan Kano baki ɗaya.